zuwa ga ubangijinku wa aslimu lahu, ku sallama mishi, ku mika wuya. Min qabli an ya'tiyakumul azabu summa la tunsarun. Allah ce kafin fa azaba ta zo muku kuma ya zamba mai taimakon ku. Allah ce ku mika wuya, ku dawo zuwa ga Allah, ku mika wuya kafin azaba ta cin muku ya zama kuma ba ku da mataimaki. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga ubangijinku shine alqur'ani da sunna. Min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun, kafin azaba ta zo muku kwatsam ba ku ankara ba, kafin azaba ta zo muku kwatsam ba ku ankara ba. Allah ce ku mika wuya, ku juya ku koma zuwa ga Allah. An taqula nafsun, Allah ya ce kar wata rai ta zo tana cewa ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, ya nadama ta akan abin da nayi sakaci game da shi a bangaren Allah, a cikin addinin Allah. Wa in kuntu lamina sakirin, a duniya har na kasance daga cikin masu isgili wa masu addini. Allah ce karka bari ka zo kana wannan faɗe-faɗen. An taƙula nafsun, wata rai ta zo tana cewa ya hasarata, ya nadama ta alama farrattu fi jambillah, akan abin da nayi sakacinsa a addinin Allah. Wa in kuntu lamina sakirin, har na kasance a duniya cikin masu isgili. Au taqula, ko kuma ran ta zo tana cewa law anna Allah hadani, inda Allah ya shiryas da ni la kuntu minal muttaqin, da na zan cikin masu tsoron Allah. Allah ce karka bari ka zo kana wannan fada-fada. Au taqula, ko kuma ran ta zo tana cewa hina taral azaba, lokacin da ta ga azaba, law anna li karra, inda ina da dama da za a bani in dawo duniya fa akuna minal muhsinin, in zam daga cikin masu kyautatawa. Allah ce karka bari ka zo kana ta wannan fade. Yanzu kana da dama ka gyara komai kai saitin ko, kana da dama ka gyara alakarka da mahaliccinka, ka kuma gyara alakarka da bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abinda ake bukata gyarawa, abinda ake gudu shine nadama. Mafi munin nadama shine nadama da mutum zai bayan ya mutu, domin abinda ya bacin ba za a ba shi dama ya gyara ba. Abinda ya bacin ba za a ba shi dama ya gyara, abinda ya bacin ba za a ba shi dama ya gyara. Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna kururuwa a cikin wutan. Rabbana, suna cewa ya ubangiji akrijna na'mal salihan, Allah ka fidda mu daga wuta mu aikata aiki mai kyau, ghairal ladhi kunna na'mal, sun kuyan wadda muka kasance muna aikatawa a rayuwar duniya. Ma'ana Allah ka bamu dama mu aikata aiki mai kyau. To malam, da ka bari sai an je can ka dinga cewa da za a dawo da kai, tunda yanzu ga ka ba kai abin da ya dace ba, sai kai abin da ya dace din. Kar ka bari ka je kana cewa da a baka dama, tun da yanzu kana da daman, to ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara. Allah sai ya ce musu ba mu rayar da ku ba, ba mu ba ku shekaru ba. Ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, wadda mai hankali da zai yi tunani ya faɗa ku a cikin waɗannan shekarun ya kai ma a ce ya faɗa ku. Wa ja'akumun nazir, har mai gargadi ya zo muku, mun turo muku manzo. Jama'a mun ji amsar da Allah zai ba su. Awalam nu'ammirkum, idan sun ce a ba su dama za su gyara, Allah sai ce awalam nu'ammirkum ma ya tazakkaru fihi man tazakkar. To ban ba ku shekaru a rayuwar duniya wadda waɗannan shekarun sun kai mai tunani da hankali ya tsaya ya yi tunani ya gano inda ya dace bi ba? Yanzu ne dan sake baku dama. Kasan uzurin Allah na ƙarshe shine shekara 60. Shekara 60. In mutum ya kai shekara 60 ya je gaban Allah ba excuse, ba